Darasin mu yau akan AliExpress ne, ya za ka kai shopping kai siyayya a online. Za mu fara da AliExpress kafin mu fara da Alibaba. Ni yanzu ina da shi a wayata kawai already, shi yasa kuke ganin sa open kawai. Zan yi open ne a wajen da muka sa satin. Bari mu buɗe. To yanzu idan muka buɗe AliExpress, da farko za ka buɗe kai register account ɗinka da email address, sunanka da gender, in kana so da birthday da shipping address, wato address da za a kawo ma kaya. To yanzu akwai gurin ship to flag da increasing gashi nan girin white girin Nigeria kenan, inda muke so a turo kaya kenan. Mun zaɓi wannan. To mun zaɓi wannan currency. To yanzu shipping na US dollar, mun riga muna saka wannan US dollar. Yare kuma language English muka zaɓa. To gashi nan. To yanzu za mu koma home. Muna home. In kana neman abu za ka iya zuwa da wajen search ɗin nan, wajen abun nema. Misali muka sa irin form, gashi sun fito kala kala. Sai ka zaɓi wanda kake so za ka yi order. Haka za ka yi ta duba har ka samu wanda ya ma scrolling kana ƙasa kana gani. Misali yanzu na farkon nan idan muka buɗe, kun gani gasu nan kala kala. Hoton farko da zai fito yawanci bidiyon ne, za ka ga hotunan. To kun ga kuɗin ya nuna mana dala daga 1 zuwa dala 2 yanzu. To amma za ka je can ƙasa za ka ga zaɓo wanda design ɗin da kake so, wanda kake so, sannan za ka tafi maimin kuɗin. Sai mu dudduba yanzu wajen method color gasu nan suna fitowa. Ba su loading ba saboda network ɗin yana ɗan rawa. Yauwa gashi yanzu sun fito. Misali muka zaɓi wannan, ga kuɗinsa ya fito dala 1.96 kowane ƙwara ɗaya. Gashi nan amma ba ma guda ɗaya ba ne, kowanne pack guda ɗaya. Misali guda 6 ne kowanne a ciki. Kuɗin gaba ɗaya shine dala 1.96. Muka zo wurin quantity za mu zaɓi guda nawa muke so. Sannan ga wajen free ship ne, za a iya aiko mana shi har Nigeria kyauta ba tare da mun biya wani kuɗi ba. Gashi nan idan kana so ka canja yanayin da za ka aiko maka, in kana sauri kana son ka biya wanda ba zai ɗauki lokaci ba, kana iya canjawa. Yanzu kamar wannan free ship ɗin zai iso daga Nigeria tsakanin kwana 30 zuwa kwana 50. Akwai wanda muka zaɓa na biyu, zai nuna mana estimating delivery kwana 33 zuwa 52. Haka dai gasu nan za ku iya zaɓa har da wannan mai tsadar na digital ɗin nan kenan, cikin kwana 9 zuwa kwana 18. Amma shi kun ga sai kun biya mai dala 142. Kaga ai wannan bai ba kallo ba. Muka koma baya, in akwai abun da kake so sai ka add to cart, sai ya shiga cikin cart ɗinka, cikin kwandonka, sai ka koma baya ka ci gaba da siyayya. Inda akwai abun da kake nema. Bari mu koma home gida, sai mu je categories. Idan muka je categories za ku ga kaya kala kala. Gasu nan pro appliances, gasu nan dai da yawa abubuwa. Gasu nan dai da na gida, furnitures, waya, agogo, idan kayan wuta ne, su kayan abinci, komai dai gasu nan. Masu kayan gashi, home and garden
ga su nan tawulluka da waye da labule da kafet, ga su nan dai kayan wuta, fitilu in kana nema, login and back, jakunkuna da ga su nan dai da yawa. Na mata na maza ne, a'a ta yara ce, ga su nan dai ga su nan dai da yawa jakunkuna. Ga wajen takalma na mata ne da na maza ne, duk za ka iya zaɓa wanda kuke so. Sport and entertainment ga su nan har da keken ma. Abubuwa dai da yawa dai har da underwears da ga su nan dai. Kayan wedding gown ga su nan dai. So gaskiya dai duk yawancin abubuwan da ka nema in dai ba masu yawa bane za ka iya siyan su ta nan. Amma mai yawan ne za ka iya siya ta nan. Amma in abu kaɗan kake nema ya fi dai. In abu mai yawa ne shine muka yi magana za ka iya siya ta Alibaba. In ka dawo sai ka je gurin messages, akwai messages da ake turowa promo da suke yi. Kun gani wani promotion dai da ake, wani messages da kake gani in ka yi order dai za turo da wani message za ka gani ta wurin. Idan muka koma wajen card za mu iya zaɓar wanda muke so mu siya. Misali wanda muka zaɓa ga shi nan na farkon nan. Za mu shiga chat. Idan ka je wurin chat ka sa address, kati na ga shi nan sai ka saka payment now. Kun ga kuɗin dala ɗaya ne. To yanda ake amfani da AliExpress kenan. Sannan kuma idan kayanka ba su zo ba za ka iya zuwa ka buɗe dispute, ka buɗe cewa akwai matsala kai kayanka ba ka same su ba. To za a bi a duba a gani. Idan ko wanda ya siyan ma da kayan ne bai aiko ba ko aka ga an samu tangarɗa ne, za a dawo maka da kuɗinka. AliExpress ɗin ne suke riƙe da kuɗin naka har sai kayanka sun zo. Tukunna su kuma sai su biya wanda ya sai maka da kayan. AliExpress kenan.